Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu. A yau ne za mu nuna muku yadda za ku buɗe Opay account har ku fara amfani da shi ku dinga samun kuɗi aƙalla Naira 2000 zuwa 3000 a kowace rana. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu bar muku link ɗin a ƙasan description. To kana taɓa link ɗin zai kai ka waje kaman haka. To sai ka sa number wayan da kake amfani da shi. Misali bari mu sa 0, ba za ka yi amfani da 0 ba sai dai ka sa 8146891041. Wannan number wayan mun sa shi ne saboda mu nuna muku yadda ake buɗe application ɗin har a fara samun kuɗi da shi. Ba wai number wayan kai ma za ka sa ba, sai ka danna download. Kana danna download naka zai kawo ka wajen kamar haka, sai ka buɗe open with Chrome. To kana taɓa Opay ɗin sai ka ɗauko shi. Mu muna da shi sai mu buɗe kai tsaye. Zai kawo mu fuska kaman haka. Sai ka jira shi ya gama buɗewa. Ka rubuta me daga ƙarshen nan, kana danna shi zai kawo ka waje kamar haka. Sai ka danna inda aka rubuta log in ɗin nan daga can sama sai ka taɓa. Kana taɓawa to kai ka ga baka taɓa buɗewa ba, sabo ne ba signing za ka yi ba, sai ka zo wajen da aka rubuta create new account wannan. Sai ka danna inda aka rubuta create new account. Sai ka sa number wayan da ka sa kafin ka sauke application ɗin. Misali number wayan ka sa shi ne wannan wanda ɗazu muka yi amfani da shi wajen sauke application ɗin. To ga shi za mu sa shi. Muna sa shi sai mu danna wajen get OTP. Inda aka rubuta get OTP wannan sai mu danna shi kamar OTP. Za a tura ma saƙo cikin sim ɗin naka da ka buɗe account ɗin. Ga shi sun turo mana saƙo sai mu zo mu sa shi a nan. To sai mu danna confirm. Muna danna confirm ka ga nan sai mu sa passport ɗin da muke so mu yi amfani da shi. Misali sai mu sa haka kamar passport dai kamar haka, wanda dai za ka sa passport ɗin da ba za ka manta ba. Za ka sa passport ɗin da ba za ka manta ba. To ka ga ya buɗe maka nan. First name misali sai mu sa Altine kamar haka. Nan kuma sai mu sa Lawan. Nan kuma sai mu sa Musa. Misali idan kana amfani da suna uku sai ka danna wajen next. Sunanka za ka sa. To ka ga nan cike ne da date of birth naka. Za ka cika shekarun haihuwanka da sauransu. To ka ga nan za ka sa shekarun haihuwanka sai ka cike shi. Nan kuma idan ka zo state ɗin da kake sai ka zaɓa. Misali Yobe. To ka ga nan misali sai mu sa da duk dai sunan anguwan da kake da a cikin kowane gari a Yobe. Misali mu sa Gwange haka dai. Mu sa Gwange. To ka gani muna sa Gombe selecting male ko female misali sai mu danna next. Alhamdulillah Opay account namu ya buɗu. To ka ga waje ne kamar ka ga a yanzu credit mark sun rubuta sun baka Naira 100,000 abin da aka yi crediting naka kenan. To amma ba za ka cire wannan 100,000 da suka baka ba sai ka zo kana inviting ɗin mutane. Sannan kuma aikin da za ka musu ba wani aiki ba ne mai wahala. Ka ga inda aka rubuta refer friend wannan, nan za ka zo ka danna. Kana danna wajen refer friend ɗin nan zai kai ka waje kamar haka. Yana kawo ka to ka ga ya ce ma share link earn 550. Duk mutum ɗaya idan ka gayyata za su baka Naira 400. Ka ga a rana amma mutum 10 za ka gayyata, amma mutum nawa ka gayyato to duk wanda ka gayyato za su baka Naira 400. To kawai sai ka danna wajen share link ɗin naka sai ka yi sharing ma abokananka ko a WhatsApp ko a Telegram ko a Facebook. Sai dai ka dinga inviting na abokananka kana dinga samun kuɗi. Haka kuma a nan za su dinga tara maka. A bidiyon mu na gaba za mu nuna muku yadda idan ka samu kuɗin za ka yi withdraw saboda ba ma so bidiyon ɗin ya tsaya. Mun gode.